ai ba sakkwato ake irin wannan shiga ta kawo mu kashi wa mukai mu akan manzon Allah eh akan mu kashi don haka du ba karon ba Kano bace Kano yan kasuwa ne shi yasa kaga an ce ma manzon Allah dan luwadi an tsaya ana jayayya an ce ma manzon Allah kwarto an tsaya ana mu na kashi wa mukai wallahi kwadabba manzon Allah mu iya kama da shi mu kashi Allah ya gafarta mu wani yaro naga